kai. Baba, wai me yasa kake ta dariya ne? Tun safe yau kake ta dariya. Yaro baka labari. Daren jani na sabon dare gani. Wani sabon labari na ji. Wai gidan wai an bude sabon zango domin kayatar da mu cikin nishadi. Wai me sabon an bude tasha ko zango? Wani sabon gidan Kunshi TV ne suka bude zaure nasu a YouTube channel. Ba shakka gaskiya channel din zai kayatar sosai domin na san su tun ba yau ba. Baba, to me sunan nasu? Ba ka da fahimta ne, na ce maka gidan Kunshi TV. Shi kenan. To me labari kan me ci gaba da batu kan nasin domin fahimce su yadda ya kamata. To gaskiya sun bude wani sabon channel ne domin an ku cikin cakwakiyar nishadi. Kuma gaskiya shakka babu a cikin wannan channel muna da wani sabon zama da ake dan shirya wani kayataccen. Baba, wai haka me kuke magana ne? Na ji kana ta surutu ina cikin daki na jiyo maganar ka. Yarinya, ke ma wanda zai saki cikin nishadi. Wato kina je ba na so gaskiya wancan na gefen nawa ji. Zo nan kasa kasan gaya miki. Wato gidan Kunshi TV ne saka bude wani me ake magana ne? Ne ba a so na je to shi kenan ne ma na fahimta ai. Na dama ne nake so na gaya maka gidan Kunshi TV sun bude sabon zango a YouTube channel kuma sannan ina mai tabbatar maka cewa na san abin da kai baka sani ba game da su. Kar ka manta cewa ni mashaki ne. Kaka na gori Safarmanyan ina martaba harsashi yadda ya kamata. Ni ba da zaka shege ni ne. To shege na an gaya maka. Sun bude channel a gidan YouTube kuma sannan mata, maza, samari, guntaye gajeru kowa yana da damar ya anti a cikin wannan zauri nasu ya kwamshi shirin nasu. Kuma suna da salo-salo na kayatarwa. Akwai fannin bandariya, akwai kuma fannin kafce na shirin Hausa. Wato kamar dai akwai wani shirin da ake aka mai kayatarwa ne mai dan gabu-gabi banda shi wannan ainihin wato ko wanda kake ga mana yanzu. Kai wani irin katako ne. Na gaya maka gidan Kunshi TV sunan channel din ne kuma sannan gidan Kunshi TV hallau sunan series din zarin gai ne. Mai ma series? Kaji ban zabe ba sani ba. To shirin da zarin gaza din lokaci ake nufin series. Baba, ni ma zan je samu wannan shiri tabbas din dinga kallon sa. Idan kina da wai mai haɗa hoji ba? Me gida, wallahi ko da mu tafi da maka cewa idan ni ce zan saka nishadi wallahi sai na saka nishadi. Sai ka ji kana ta dariya kawai wallahi. Kana ta dariya. Kaga me abin dare naka zaka bani? Na tabbatar da duk iya kafcanka ba za ka ga gidan Kunshi TV ba. Ni ma can zan kuma hajata duk wata shika da nayi da mun diga da nayi aiki da harsashin zan dinga antayawa a wannan channel din mai suna gidan Kunshi TV. Kaga kenan cikin sauki za a gano ka a kowa ya gane cewa kai baka da albarka mashaki ne kai kowa sai kaura masa kai mashaki ne kaga ba ruwanka. To gaskiya wannan magana dai shakka babu ya magana mai kyau. Ni ma gaskiya zan anta cikin wannan channel zan daga zuba hajata a cikin ta. Wace haja kenan? Hajar hauka? Kai ya bakin ka. Mai gida shi kake da abin da zai zuba a cikin wannan channel din mai suna gidan Kunshi TV. Ni ma fa kar ka manta cewa Abraham Lincoln John Kennedy sun yi rawa mai kamanceceniya akwai na cikin wannan gidan channel din. Gidan channel kuma? Shi wannan channel din ba wai gidan channel ba tunda gidan channel ai ba wai channel din bane channel din ne gidan channel. Ba zan zama wannan haja tawa cikin wannan gidan TV. Zan zangante wannan shirin nawa yadda ya kamata. Baba, ni ma yana yin gawaje. Gidan uwarka banza rufa mana baki. Gidan Kunshi TV tasha mai kayatarwa. Fice.